sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Ya rabbana ka mai izini zan yi yabo ga mai zamani ɗanna na faɗi ma hassane jikan Mujtaba shugaba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Ya rabbana salati da dogon sayyidul waraka da do shi yana wuyin sa ido begen sa ne ba zan bar ta ba. Allah a sanya maula Ali Zahra'u yar gidan adali sa'ana san jinin manzali sai dai sai ni babban uba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Labbai kiyar gidan Fadima ni dai gare ki na sallama mai san ku umma zan girmama sai da akida Zainaba. Ya ala sandinan Fadima ya jarumi jinin jaruma baitin yabo imam zanama dan san ku dan fa ban san ku ba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Ya ala sandinin haidara ya mai kama da alkubura jika ga sayyidul bushra ziljudi shugaba ja gaba. Kaunar ku ita ce mafita ba mai iyan ku sai dan wuta tafiyar da babu ko na fita har abada ba zan bi ta ba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Rabbana ya ce za a bi ƴaƴan Imam Ali dan abi ɗalibi gurzon da ke son nabi kaunar da ban ga tamkar ta ba. Ɗaukaka na ku ne, ilimi da arziki na ku ne, kayan ilahu na ku ne, bai yo isa irin taku ba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Dan sayyidi Ali Alhassan, dan na Fadima Alhassan, jikan Khadijatu Alhassan, yayan Husaini har Zainaba. Ranar da an ka haife sama manzo ya je gidan Fadima ya ce kun sa masa suna Ali ya ce kai muke jira shugaba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Nan da sai ya ce wa Ali mu jirayi rabbana adali sai ga sayyidina Jibrilu da sako manzo ya mai maraba. Jibrilu sai ya ce ana amin Allah ya ce na ce ma anan asawa dan suna alasan murna farin ciki shugaba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. An haifi alasan saiduna murna farin ciki ko ina 15 ga watan Ramadana aka haifi alasan Mujtaba. Jikan farko kun masu dafa sai dai Hassan dan Arifa yayan Husaini dan mai safa begen gani ba zan bar shi ba. Ya sayyidi Hassan Mujtaba labbai ka jarumin shugaba. Kun alasan nake yin yabo domin na samu babban rabo baiti da kirari zan zubo kun sayyidi Hassan shugaba. Auta a nan gurin zan tsaya ya Alhassan aban juriya aiwa murabbi na kariya malan ya una Zainaba. Alhassan salamun alaika sayyidul wara salamun ala Ali haidara salamun ala Hassan Shakira wa Husain wa Fadima Zahra.